Atuba tuba, I wonder, wonder, why she call my number. Hey, yeah, party. Aikin banza ma ba abun da zai ba mutum dallaka ba daf dallaka kumatu anti kumatu bigi baka bi kumatu kumatu anti kumatu kumatu yawa alaji dauran baka ai ni yanzu alaji ni yanzu wannan aikin da na ma ni yanzu ma dai ba ta aikin ba yanzu yunwa nake ji abinci ai ban kuta daga ku san matsayin kudi bane alaji kenan ba ku san matsayin kudi ba alaji kenan yanzu kai ni ba ma gani yawa ba ga wannan rike in ka ban bayawa ba to ka ganta dalita da nawa ne 200 ne 1000 ne to a ja sha ruwa ruwa kuma Allahji ba ka yin ce ba ruwa zaka je ka sha kuma ku san matsayin da ake kai babban yaya babban yaya babban yaya to akwai su bunch yarinyar da muka gani da kai a lunch La ilaha illallah wa la ilaha illallah.